cin amana. Bayan ɗaurin auren gida na sati biyu da suka wuce sai wasu bayan Allah suka same ni ana ofis. Ɗaya daga cikin tsohon gwamna ne, ba sai na kama suna ba. Malamin zo mu taya kamar na ne, ko da ne ban samu zuwa ba, shi khalas labas. Daga nan sai hira take hira, na faɗi wannan abin da zan gaya muku yanzu akan mimbari a Zaria Hotel last week da ne hutuba can. Ya ce malam babban jami'in ɗan sanda ne ke ba mu labari, yana sai nuna mana lalacewar da ke cikinmu, cin amana. Ya ce mutum ne ya sai da gidan shi miliyan 12. Sai makwabcinsa ya ce don Allah ka taimake ni da wani abu, ina so na aurar da yata bani da koda ficika. Ya ce a sha karka damu, nawa zan taimake ka taimake da 250. Ina faɗa ne sarahatan abinda suka gaya min kenan, kuma daga masdari mawthuqi. Ya ce amma ga kudin na miliyan 12 sai dai ba zan baka yanzu ba, dare yayi, ka bari sai gobe. Kafin goben ta yi sai ga katti sun mame gidan shi da daddare, kowa da fuska a rufe. Kana da kuɗi kawo, immal mablagh wa imma hayatuk. Sai shi ku ɗauka gashi na miliyan 12. Sai ce da Allah ku min alfarma, ku bani 250 ciki don Allah. Na yi alkawari ne, makwabcina ne, ina so in bashi. Ni mai alkawari saboda bukatar da yake da ita. Sai shugaban mabannata sai ce makwabcinka malam sai kwaye fuskan ɗayan sai ce shi ne wannan? Ya ce ai shi ne. La ilaha illallah astaghfirullah azim. Ya ce shi ne. Ai kai ka zo ka ce, sai sadda kai ƙasa. Wace rayuwa ce wannan? Wace ƙazanta ce wannan? Wani muni ne irin wannan? To sai suka gaya min, sai nan take shugaban 'yan ta'addan sai ya bindige shi wannan makwabcin mace amana. Ya ce mutumin banza ne kai, ashe aikin banza kake. Shi ma aikin banzan ya zo yi fa. Sai ce kwashe kudin ka miliyan 12, abin da ya taba zuci ba ma bukata. Ila hadal haddi cikin jama'ar mu ana da irin wannan. Wai duniya a same ta. Kuma sai kaga an yi shiru, kaga munkari ka kyale. Ko maganar security ne a unguwa, muna da miyagun halaye, ba za ka je an ɗau mataki na kare kai ba, kowa sai ya shiru. Maɓannata su yi ɓanna, kowa ya shiru bai shafe shi ba. Na sha faɗa wata ran abin nan Warri ta jihar Delta. Muna zagaya unguwan ne da muka je wata da'awa. Muna shiga wani lungu sai aka ce stop, ku tsaya, tunda motar tana da gilashi mai duhu. Duk ku tsaya, duk ku sauko. Wallahi haka muka sauko. Ina jin yankin kabilar Chekiri ne muka sauko. A Warri suka ce ku sauko. Muna sauka suka ce ai mun ɗauka irin area boys ne na nan Warri. Ka san Warri ana mata kirari wild Warri. To mun ɗauka su ne. Ku da ganin ku a mutanen arewa ne, ba a muku zato. Sai na ji daɗi. Sai ya min wata magana da kamar ya caka min kusa aka. Ya ce muna da dattawa da suka hana kowace fuska baƙuwa ta shigo unguwarmu sai an san kowaye. Sai na tuna gida.